Assalamu alaikum yan uwa, barka da haka. Yau bidiyon namu zan muku bayani akan wayan da aka wa flashing sai ta yi losing din IMEI number ɗinta. Kamar alal misali idan za ku gani wannan waya an mata flashing. Na haka idan ka diba nan sama, idan na jawo kaga daga nan sama a rubuta invalid IMEI. Na haka ya hita. Alal misali idan za ka ƙara dibawa za ka danna star #06# kun gani an ce invalid. sim 1 da sim 2 ɗinmu duka babu IMEI numbers ɗin. To yadda za ka yi ka sanya su, ka buɗe bayan wayanka. In ka buɗe bayan wayanka za ka ga nambobin IMEI numbers a wajen. Idan ka gansu sai ka samu takarda ka rubuta su. Idan ka rubuta bayan ka rubuta sai ka je Play Store. Ka je Play Store ka je ka yi downloading din application mai suna MDK Engineering Mode. Kamar yadda kuke gani ni ina da shi akan waya na. Kun gan shi na? Gashi na ana MTK. I'm sorry da zan ce muku MTK Engineering Mode. Kamar yadda kuke gani gashi na. Idan ka tashi sai ka danna kan shi ka shiga. Idan ka shiga sai ka ja shi gefe, ma'ana daga hannun dama ka ja shi zuwa hagu ka shafa shi, ko kuma ka danna kan wajen connectivity din nan gashi nan. Idan ka danna kan shi sai ka danna kan CDS information sai ka danna kai. Idan ka danna kai sai ka danna kan radio information. Ka danna kai gashi nan muna da sim 1 sim 2. Idan zaka fara za mu shiga sim 1. Bari mu fara da sim 1. Ka shiga sim 1, idan ya bude ma wajen 80 plus din nan za ka danna kai. Idan ka danna sai ka danna kan ka ga na wasu abubuwa sun hito. Yanzu za mu fara yi wa sim 1. idan sim 1 ne za ka yi ma, za ka danna kan na farkon nan gashi nan mai 80 plus EGMR equals to 1,7, sai wannan abubuwan za mu danna kan shi. Idan muka danna kan shi muka gashi nan ya hau, sai ka zo wajen plus din nan sai ka bashi space. Ana ba da space wajen plus din nan sai ka danna, sai ka dan ba su gap a wajen, sai ka zo nan tsakiya wayannan din nan. To a nan ne sai ka rubuta IME numbers ɗinka. Kuma yanzu yadda kuke gani ni na rubuta nawa takarda, yanzu zan rubuta su. Kamar yadda kuke gani shi ne na rubuta su. Idan gama rubuta kamar yadda kuke gani yanzu na gama rubuta, zan danna kan send at command din nan. Ga gashi na rubuta mu 80 command is sent. Okay. Yanzu mun yi sending, mun gani. Okay. Yanzu tunda mun yi sending wannan sai mu koma baya, sai mu je kan sim 2. Sim 2 mu danna wajen 80 plus din nan, sai mu danna kan a na sim 2 ku selecting in mai equals to 1,10 din nan. Kai selecting sai ka zo wajen sai ka bada space, sai ka zo kan nan sai ka sanya nambobin na sim 2.
ok, yanzu mun gama sanya, sai shi ma ka danna kan send. Shi ma yanzu mun yi sending. Idan ka gama sanya su sai ka yi restarting ɗin wayanka. Kamar yadda kuke gani yanzu haka mun yi restarting ɗin waya, ta kashe kanta ta kunna. To bari mu ƙara checking magani ko sun hau. In za ka yi checking za ka danna *#06#. To kun gani yanzu gashi nan sim 1 ɗin da sim 2 ɗin gashin duka IMEI number sun hau. To da haka duk wayar da aka yi flashing IMEI number ɗin da suka yi ta, wannan hanyar ce za ka bi domin ka maida su akan. Da Allah idan wannan ne zuwanka na farko a channel ɗinmu, kada ka manta ka danna kan subscribe, ka yi liking sannan ka yi sharing. Mun gode.